Za mu fara measurement study, shoulder, bust, tummy, hand sleeve, round sleeve, waist, hip, skirt length, gown length, blouse length. So abinda za mu fitar da kenan za mu gwadi a bebin nan. Kun fahimta? So za mu auna duk abin da muka gani na wurin. First muka ce shoulder. Shoulder za ka aza tip ɗinka nan. Daga wannan kafaɗar zuwa wannan kafaɗar. Ka azo shi haka. Kuna gani? Gashi. Kun gani? Kun ga ta inda ya biyo? Kun fahimta? Daga wannan ƙashin nan zuwa wannan ƙashin. Kun gani? Shine shoulder. Ko? Sai next abu na gaba. Bust. Bust. A ce mutum ne nan. Zai ɗaga hannun shi. Sai ka sa tape ɗin haka. Ka riƙa haka. Sai ka tura shi haka. Kun gani? Kun ga inda biyo? 35. Ga ya bani 35. Kun gani? Kada ya sauka gaba ɗaya. Baya. Kuna fahimta? Sai tummy. Wannan ko? Ƙasan ƙirji. Ana ce mashi ciki, ana ce mashi ƙasan ƙirji. Kun gani? Gashi nan 27. Kuna gani? 27. Hannuna na ciki. Kada ya kame sosai. Kun fahimta? Sai hand sleeve ko? Tsayin hannu. So tsawon hannun mutum daga nan kafaɗa zuwa inda yake so. Akwai short hand. Za ku dinga auna shi irin inci 8. Akwai 3/4 inci 14 ko 15. Akwai long sleeve shine inda za ku ga har gwiwa hannunta zai bada irin 21, 22, 23. It depends ga irin tsawonka. Kun fahimta? Sai next round sleeve. Idan an ce round sleeve daga nan wannan ba ta da hannu amma daga nan elbow ɗinka wannan za ka sa tape ɗinka sai ka auna. Amfanin awon kada ya matse ta sai ta ma hannunta haka. Yawwa idan ta lanƙwasa da ta lanƙwasa yana iya fita to ba zai matse ta ba. Kun fahimta? Ba za a samu matsala ba. Sai nan kuma idan tana da damtse haka ake kiran shi. So idan tana da shi shi ma ka auna shi ka tabbatar da kayi measurement ɗin shi bai kama ta ba sosai. Sai waist. Ƙugu a nan inda za ka aza skirt ba zai faɗi ba ba tare da roba ba. Kun fahimta? Kun gani? Sama shi ana son ya matse. Ranar 27. Kun gani? 27. Wani za ka aza skirt ɗinka. Shi yasa kuka gani ana skirt yawanci ba a awon da kyau. Sai ga an maka skirt an koma rage ƙugu. Kun fahimta? Saboda ba a kama shi. Ana kama shi ba a mashi saku-saku kamar yadda ake mai hip. Kun fahimta? Kuna fahimta? Sai hip. Hip kunkuru ko? Tabbatar da ya zo gaba. Sai ka leƙa. Wataran ma kana sa hannunka saboda idan bai hau ba idan ya ƙasa ka yi missing measurement sai ka zo baya ka leƙa. Kun fahimta? Kun gani? Kuna gani? Har dai ku da an mata ku za ku iya taɓa ko ina. Kun fahimta? Yanzu irin ni zan auna wadda ba muharrama ta haka ɗaya zan yi. Cinke zan yi. Kun san meye cinke? Zan cinka. Zan yi observing cewa idan Hausan mu kenan. Ko? Sai skirt length. Skirt length kusan da ana measurement za ka ga har dai ku kuna jin kunya ana tana. Kun fahimta? An daina yin haka. Sai ka sa tape ɗinka. Sai ka saki skirt ɗinka. Daidai ƙugun. Sai ka saki tape ɗinka. Kun ga ba tare da na duka ba. Kun gani? Gashi nan 42, 41. Ba tare da ka duka wannan bending ɗin.
an daina yin shi. Sai gown length, shi ma gown length makin yanzu in haka duk na gaji in tuwo na ci ya fito, kun fahimta? So amma kawai haka kawai za ka yi, kun gani? Ko ka yi haka ka duba measurement ɗinka kuma ka saki tape ɗin haka, kuna gani yana tahowa gashi measurement ɗin na reading, kun gani to 60, kuna gani to 60 ga yanayin ya bani 60. To measurement kada ka yadda ka yi da measurement ɗin, idan ka yi shi bari ku gani nan, kun ga yayi yawa, idan ka rage kana gama riga za ka yi kaɗan saboda ka auna ta nan, ta haka ake yi ta gaba, kun fahimta? Ta gaba za ka yi measurement. What next? Gown length ko blouse length, ita ma blouse length ƙaramar riga, kun gani ga ta nan inda kake son ta, kun fahimta? Za ka ce customer nan ta yi a rage ta, nan ta yi a kai ban san da gaggawa nake, kun fahimta? Ko kuma a 3/4, kun ga nan ainihin blouse length ƙaramar riga kenan, idan 3/4 kake so haka ma za ka yi, ka jawo shi yawa gwiwa, kun fahimta? So nan kake ɗaukan measurement ɗinka ga yanan 39, 40, it depends ga irin tsawon da kake so, kun fahimta? A taƙaice kun fahimci yadda ake ɗaukan kowane measurement awo ko? Shoulder, bust, tummy, hand sleeve, round sleeve, waist, hip, skirt length, gown length, blouse length ko? Kafaɗa, ƙirji, ƙasan ƙirji, ciki ko? Tsayin hannu, faɗin hannu, ƙugu, kunkuru, tsayin buje, tsayin doguwar riga, tsawon ko? Tsayin ko? Nasa tsawo, hausan tsayin, ba ku gyara mun ba ko? Tsayin ƙaramar riga. So in short dai ga bayanin shi a taƙaice ga yadda za ka ɗauka, kowa zai zo ya ɗauka saboda kowa sai ya iya, sai ya haddace, sai ya iya shi, kun fahimta? So gashi mun fahimci yadda yake, mun fahimci yadda ake ɗauka, kowa zai yi kafin mu fara abin nan, ko kuma mu yanka zuwa gobe kowa ya haddace. Fara? To masha Allah, wa zai fara volunteer? Sauri zaki, minti guda zaki tabbatar da kin auna, kina faɗi kina auna, minti ɗaya, da ta wuce minti ɗaya wata za ta ansa. Kun ga daga nan za ku fara haka, kun ga iya ita wannan ko ya bada 18, sai faɗin hannu ina na nan inki na nan ko faɗin hannu, ok haka ne, sai ƙasan nan ƙasan ƙirji haka, to ƙasan ciki kun ga shi ya bada 28, sai tsayin hannu haka, kun ga ya bada 17, sai faɗin hannu haka daga nan gurin